kwallar idanki, ina ta fata kyan kwalliyarki, murmushi ne zai fi kyau gare ki. Na sanin da shakuwa gami da sabo gidan ku tilas ya zama yau zaki bar shi. Gidan mijinki kun ba kamar shi, da ganin ki sai ya bada toshi, yayi neman aure aka bashi. Kin yarda kin amince dan yayi daidai da ra'ayin ki, ko cikin dubu shi zaki nuna muhalli ɗaya yanzu za ku zauna, da gaskiya ake zaman amana, sirrukan junan ku kar ku tona. Ina da shawara da zalaba ku in kuka rike hakuri to za ku kwashe riba. Mai kyan ado da leshi, mai hannu da kunshi, ya mai jiki da kamshi, gidanki ga gilashi, bikinki ba kamar shi, dan an kawata shi, amarya sai ki tashi, angonki yayi nuni, zo gaba gare ni, ku kara min yakini, mana ku yi nuni, kun wuce wa raini, kamar kyau sababu, kima kamar sababu, haɗin ku babu aibu, ba ku kama gaibu, ku yi riko da rabu, ku kaurace wa subu, ku yi soyayya hubu. Zaman gida na aure ibada ne wanda ba a irga lada, kuma ku kai ibada ku ga Allah kuna da tarin lada, ku yi zama da so da kaunar juna cikin gidan ku yi gada, ɗauka matsalar junan kogun tafi kowace ajanda, juna ku yi mallaki kunyan arziki. Amarya ki yi kwalliya ki kashe kalla ba sai a ranar biki ba, tausa lafazi in zaki mai magana ba gase ba, a yau kun yanke sakar ko kun yi tafuka ta so da kauna ba wai ba, dole duk masoya mai nuna murna gare ku ba yar kaɗan ba. Yau ranar biki ina kirjin biki, kawar amarya zan so ki zo da liki ki makar abarki baya, ina babban abokin ango ka zo kai makar abarka baya, kin ga yayi tare wa dubban masoya an ke jarai ne a kaya, ayin to amige yi cikin zaman rabbana ya kauna hamayya. Yau ranar biki ana taron biki.